Family smart. Abin da yasa na fara harkar waka suna da yawa, amma kaɗan daga cikinsu shine ina jin waƙoƙi kala-kala mutane suna yi, sai kaga mutum ya ɓata lokacin sai yana jin waka shi kaɗai yana tafiya mawaƙan yake, sai nake tunanin anya ni kuma zan iya. Haka na fara rubuta waka, wani lokaci ne kaina ne dariya, wani lokaci ma ne a yi min dariya. To da kudin break ɗina haka nake tarawa, nake zuwa studio, local studio inda ba quality production, haka da yana tafiya mutane suka ga ina kokari. To gashi yanzu har management ne da ni, tun da yanzu ba ni kaɗai nake, management ne suke komai da komai. Ba abin da zan ce sai godiya ga Allah bisa matsayin da nake a yanzu. Kamar show ɗin da muka je kwanakin baya, na ga yadda mutane suke tururuwa suna ihu, suna nuna suna yi na san wannan ba daga ni bane, kawai daga Allah. Sannan kuma ga fans, mutum ba zai taba cika 10 ba, sannan kuma ni da ku kowa haƙuri zan yi haƙuri, za ku yi haƙuri. Kamar magana ka kira ba ɗauka ba, ko kuma ka yi message, ka yi text baka ga an yi ma reply ba, haƙuri za ka yi, saboda gaskiya muna ƙoƙari mu kawo muku abubuwa masu nishaɗantarwa da kuma jan hankali da sauransu. Kullum busy muke yi, ƙoƙari muke a ce mun kawo abubuwan, ba wai ba mu da lokacin wani chatting da sauransu haka, sai dai ku yi haƙuri kawai. Tell me like me, oh no, no, me enemy won't fair distract me. Kilo shele, when your girlfriend then they call me, they're using all their time, they think they can't stop me. I get the plenty money, oh one la for me. Is that they look me egg kilo they sing with me. I am the boss and the actor in the jar with me. They say the boy is rugged when they see me with Omo with me. That's on the back of Bayani. Magana jan hankali akan iyaye matasa da sauransu shine, idan kuka ga ɗanku yana da talent ko kuma yana ƙoƙarin yin wani abu, idan har abin bai saba wa al'adunku ko addini ba, ya kamata ku ga kun taimaka wajen yaron nan ya cimma burinsa, saboda kowa yana da dream ɗinsa, kowa yana da mafarkin da yake so ya ga ya cika. Sannan ga matasa, ya kamata a ce matasa ya kasance suna da aiki, misali aikin hannu. Kana da talent, ka je ka duk abin da kasancewa zai gina ma rayuwarka ta gaba, ba wai yanzu zaka ga dubawa ba ka da komai ka kuma kai da abin da kai ya dace ba. Saboda rayuwa yanzu ta wuce yadda muke tunani, kowa burinsa shine shaye-shaye. Gaskiya ina jan hankali akan wannan, yana da illa sosai. Shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba ko abin yi bane ba, saboda gaba kake dubawa, kai kanka ba za ka so a ce yayanka sun taso suna hakan ba. Yan uwana, ya kamata a ce mu gane, mu fahimci cewa Allah ya yi mana kwakwalwa da zuciya kuma, saboda mu inga tunani abubuwa wanda za su taimaka rayuwarmu. Kamar shaye-shaye ba abin yi bane ba, abin da zai lalata ma gobanka ne, saboda ba yanzu ake tunani ba, gaba ake tunani. Dan Allah ya kamata a ce mu yi karatun ta nutsu, mu nutsu gaba ɗaya. Abinda iyayen na suke gaya mana mu ci gaba da ɗauka. Na sa akwai wanda dama su tuntuni dama su ba su ɗauki wannan ba, ko kuma wanda sun ɗauka. In kana da aboki ka ba shi shawara akan cewa wannan ba abu ne mai kyau. Dan Allah mu gyara kayanka, ba zai zama sauke mu raba ba. Na gode.